haka yake maganin zanubi tuba a tuba domin a samu ceton Yesu a tuba domin a samu ceton Yesu wannan ita ce maganar Allah ha mu je zuwa tonawa zanubi asiri shine cin nasarar mu kullum tonawa zanubi zunubi asiri shine can nasarar mu kullum tunawa zunubi asiri shine can nasarar mu kullum Yesu Kristi ya dokace mu mu tunawa zunubi asiri tunawa zunubi asiri shine can nasarar mu kullum Annabi Isa ya dokace mu mu tunawa kankare ba wane ne zaya kankare ma tunawa zunubi asiri shine can nasarar mu kullum tunawa mai zunubi zunuban sa dan yayi tuba ya samu gyara tunawa zunubi asiri shine can nasarar mu kullum tunawa mai laihi laihin sa dan yayi tuba ya samu gyara tarbiya dake ka tona masa asiri tonawa zunubi asiri shine can nasarar mu kullum idan ibulu yau ya zo gidanka ya zo ya bata maka iyali dake ka tona masa asiri tonawa zunubi asiri shine can nasarar mu kullum shedan ya zo ya shigo aikinka ya zo ya bata maka bishara dake ka tona masa Don't.
ta huru sai iyayen ta suka tashi dan Allah a ruwa asiri turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum yaya za a ce yan mu tayi wannan don Allah a ruwa asiri turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum kutuna yan nan ai gaddan gishe rabran a ruwa asiri turawa asiri ba ita ce za ta hallaka ta turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum wani oga ne a gari an san shi ko me zai sai yayi zabi in tafiya zai sai yayi zabi zai sai mota sai yayi zabi ginin gida zai sai yayi zabi shukar gona sai yayi zabi sai rauren ya ji labarin sa sai yazo dan ya taimake shi asiri ba ita ce za ta hallaka shi turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum ga wani misali dan zan bada wata rana an je noma gonar coci kwaya da fatanya ta su zumunta da fatanya ta su matasa da fatanya ta su nazari mu ma mun bi su mu ma da fatanya ta mu rauren shi ma ya bi su bada shi ma ya bi su an je kenan a kama noma an duka a kama noma sai ga marar fasto da guru turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum an duka za a kama noma sai ga dancan rauren da layu turawa matasa sai suka duba yaya baba zai yi wannan dan bibi ma sai suka gane yaya baba zai yi wasu datawa ma suka duba yaya baba zai yi wannan yan nazari mu ma muka leka yaya baba zai yi wannan nan da nan ilimi ya mike dan Allah a ruwa asiri turawa dan Allah kulluba asiri turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum kungiyar mazafa da ke kasan nan addu'a muke maku ku tuba amma fa in kun ji tuba kun taurare zuciyar ku Yesu ya tona maku asiri turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum kungiyar mazinata da ke kasan nan ku tuba ku samu ceto amma ba idan kun yi tuba kun taurare zuciyar ku Allah ya tona maku asiri turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum kungiyar barayi da ke kasan nan muna addu'a ku tuba ku samu ceto amma ba idan kun yi tuba kun taurare zuciyar ku Yesu ya tona maku asiri turawa zunubi asiri shine cin nasaran mu kullum kungiyar mayu yau da ke kasan nan muna addu'a ku tuba a gafarta zunuban ku amma ba idan kun yi tuba kun taurare zuciyar ku
ku Allah ito na maku asiri tona wa zunubi asiri shine tunna salamu kullum kidna bar da ke kasana muna addu'a ku tuba domin a gafar ta zunuban ku amma bakin kun ki tuba Yesu ya tona maku asiri tona wa amma fa kun ki tuba kun taurare zuciyarku Allah ki tona maku asiri tona wa zunubi asiri shine tunna salamu kullum wasu faltocin mu matsafa muna addu'a ku tuba domin a gafarta zunubanku amma fa din kun ki tuba kun taurare zuciyarku Allah ki tona maku asiri tona wa kace mu mutuna wazunubi asiri tona wazunubi asiri shine tunna salamu kullum wana wa mai laifi laifin sa dan yayi tuba ya